A'a. Sannu ko? Yawwa. Da Allah in ba za ki damu ba ina son za mu ɗan yi magana da ke. Ina jin ka. Da Allah ya sunan malamar? Sunana Asiya. Asiya? Kai. Amma sunan naki babban suna kuma ga daɗi a baki. Gaskiya. To ni sunana Alhaji Baita. Kuma babban ɗan kasuwa ne ni a kasuwar Atamfa ta Kwari. Kasuwa kuma a Kwari? Ai duk mutumin da yake gani a kasuwar Atamfa yana juya kuɗi. To akwai kuɗi na a cikin kuɗinsa. Allah. Ƙwarai kuwa. To, da Allah in ba ki damu ba, ina son ki bani haɗin kai. Ni kuma ɗan a tarwatsa dala ne, zan iya tarwatsa ko nawa ne akan ki. Akwai ma ka iya tarwatsa kuɗi? Kai, ai ni idan za ki bani haɗin kai in tarwatsar da kuɗi na menene? Ba komai bane ai. Don me nake neman? Ha? Baka da matsala. Na? Baka da matsala, kakka ji komai. Ba komai? Ba komai. To na gode sosai Asiya. Bari in ɗan baki wani abu. Bari in ɗan baki wannan kya ɗan sai hoda ko? Ki ɗan taɓa kafin kuma mu haɗu ne. Akwai kati na a ciki. Wannan ne katin. Exactly. Na gode Alhaji. Da Allah ina so mu ɗan ɗauki hoto kuma ki ban lambaki. Kai haka ɗan da haka. Okay, thank you.